Malam Janaidu, tsaya mana. Tsaya ba zai takura. Malam Janaidu. Ba abin da baya sha. Ba abu tun daga kan madara. Kalli ka ce a bakin ka ya bakin nan. Tsaya mana. Wallahi mama. Tsaya mana. Allah gane. Tsaya mana. Me za ka yi? Malam Janaidu. Me za ka yi ko? Ina gaya ma ba ka ji. Me za ka yi ko? Tsaya kai. Tsaya. Na sallame shi na kore shi. Ka kore. Ba ɗana ba ne? Na sallama a duniya. Ba a yi wa ɗan mugunta. Allah na sallama. Da ɗaga dukiya ba a yi mugunta. Me za ka yi ko? Ba a san ko Ba ka so. Ajin ne ke. A dan asara. He ka ba gidan. Wallahi Allah ba Allah ba gidanka ba. Allah na kore ka. rabu da shi ya tsaya za ka dinga mai. ba haƙida. Daka. Wallahi wa inda rani a walin da ɗan koyi. Allah Ɗan ta wuwan ma gidanka. Rabu da shi. Allah. Ina rarra biyu. Yau. Inna Sulaiman wa inna Me faru ya ku yi min rai dan almiya wannan na katakwaye a hannu ba aje katakwaye sai mu yi magana ku aje katakwaye sai mu yi magana idan ban ya jinin ka ba Allah he kana no mahaifin mu ya mutu ba ka dau dukiyar su ka mahaifa kai he ka wallahi sai ya ba ni ba haka muku da mahaifi ma ka mai wata ka kai da ka ce mahaifin mu ya ne ƙarya ne wallahi ƙarya ne amma asan ma ka mai alƙur'ani sai ka ba wallahi sai ka aika shi wanda shiga ka ebo mai kayan shi Allah ebo ma kayan ba haka muke da mahaifi ba za ka shiga kabarin ka ne ka ba shi kai yalla ana ma magana abu burin Na kwana irin a jawo ne da dawa da na kwana don ya ce kudin haya. Ba ɗaya. da duk kuta Allah ku kai wore da Sai na faɗa maka. Ka da dukiya ba a musu. kaga wannan yaron kaga hannun ka ba zai rike hannun ka ba zai rike yaron nan ya hannun ka ba zai rike shi ba yi tafiya ta ji marasa kunya. ai na gane komai Sai ka karɓi ai bai wace yaro wannan yaji ai na